Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa mu kai tsaye daga Arewa Media Recap. A yau za mu kawo muku takaitaccen tarihin Bola Ahmed Tinubu wanda ya lashe zaben fidda gwani na shugaban ƙasa a jam'iyyar APC. Bola Ahmed Tinubu jajirtacce ne kuma fitacce ne a siyasa a Najeriya wanda yake sarauta Asiwaju a ƙasar Yarbawa kuma ya shahara a fagen siyasa da mulki a Najeriya. Ana kallon Asiwaju a matsayin wanda ya daɗe yana jan zaransa tun daga dawowar Najeriya kan mulkin demokradiyya a 1999 kuma da alama har yanzu zaransa bai tsinke ba sakamakon irin tsare-tsaren da yake da shi a siyasar Najeriya musamman a kudu maso yammacin Najeriya. Jama'a da dama suna ganin Tinubu a matsayin uba a fagen siyasa sakamakon faɗi a ji da yake da shi a siyasarsa a ƙasar Yarbawa da kuma Najeriya baki ɗaya. Haka kuma ya kafa mutane da dama a Najeriya inda ya musu hanyar suka samu mukamai a tarayya da kuma jihohi. Shi Bola Ahmed Tinubu an haife shi ne a jihar Legas a cikin iyalan Tinubu da ya yi fice a jihar. Bola Ahmed Tinubu ya halarci makarantar firamare ta St. John da ke Arolaye a makarantar Children's Home of Ibadan da ke kudancin maso yammacin Najeriya. Daga nan sai ya wuce kwalejin Gatar Dile a Chicago da yake kasar Amurka bayan ya samu gurbin yin karatu a kwalejin inda ya kammala ya kuma fito da digiri a harkokin kasuwanci. Tinubu ya samu kyautar ɗalibai da ya fi ƙwazo a jami'ar sai da karramawa a ɓangaren harkokin haɗa-haɗen kuɗi. Da zuwansa Amurka a shekarar 1977 da taimakon mahaifiyarsa da himmar ganin ya cimma burinsa, ya shiga yin ayyuka ne da za su kawo masa kuɗi kamar wanke tukwane a gidan sayar da abinci da aikin gida da kuma tuka motar haya domin taimaka masa a ɓangaren karatunsa. Baiwa da haka da ita ce ta sa shi ya shiga jerin ɗalibai masu azaƙa na kwalejin Gatar Dile da kuma ta kai har ya kammala karatunsa a jami'ar Chicago a 1999 inda ya fitar da digiri a ɓangaren kasuwanci. A shekararsa ta farko a jami'ar Chicago ma shi da makamin malamai mai taimakawa domin taimakawa wasu 'yan uwansa ɗalibai da suke ƙananan ajujuwa. 'Yan uwansa ɗalibai da dama sun yaba taimakonsa ɓangaren karatunsa wanda har ta kai suna samun sakamako mai kyau. A tsawon shekarunsa da ya a jami'ar, Tinubu ya kasance ɗalibi mai azaba wanda ya ta samun kyautar ɗalibai mai ƙwazo da kuma shaida karatun a ɓangaren harka haɗa da kuɗi inda kuma ya ƙara digirin sakamako mai daraja ta sama. Bola ya tsaya tare da yin nasara takarar shugaban ɗalibai kan haɗa-haɗar kuɗi na jam'iyyar Chicago a shekara ta ƙarshe. Kafin kammala karatunsa na digiri, Bola Ahmed Tinubu ya samu aiki da kamfanin haka akantanci na Acton Anderson daga bisani kamfanin Deloitte Hasken wanda ake kiransa Dallas Atocha a yanzu ka ɗauki hayarsa. Bayan nan kuma sai ya yi aiki da GTE Service Corporation, wani babban kamfanin sadarwa a ƙasar Amurka. A kamfanin Dallas Hasken and Sales kuma matashi kuma ƙwararren Bola ya faɗa kasuwancin tare da hanyar shiga ayyukan dubawa da gudanarwa na General Motors a aikin da babban bankin ƙasa na Chicago da kamfanin Vector, kamfanin da International Avesta da General Electric wurin kamfanoni. Bayan ganin ƙwarewarsa da kamfanin Dallas Set ta yi, ta ɗauke shi haya Bola a matsayin jagoran mambobin da ke sa ido a kamfanin. Bayan dawowarsa Najeriya da kuma samun gogewa a ɓangaren haɗa kuɗi, Tinubu ya fara aiki ne da Mobil a matsayin babban mai bincike wanda har ya zama ma'ajin kamfanin. A matsayinsa na mutum da baya manta da mafararsa da alaƙarsa da al'umma, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kasance mutum da ya ɗauki hidimar al'umma da muhimmanci. Ko da a Mobil ya jagoranci hidima daban-daban na tara kuɗi domin tallafa wa shirye-shirye a ci gaban al'umma a jihar Legas. Ya kuma jagorancin ƙungiyar Prime Rose, wata ƙungiyar siyasa da ke harkokin kawo canji a ƙasar jihar Legas. Hakanan Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawarar shiga aikin hidimar al'umma gadan-gadan ta hanyar hajiye babban matsayin da yake da shi a kamfanin Mobil. Shigarsa ta farko fagen siyasa ya fara ne da shigar sahu wajen kamfar jam'iyyar SDP a shekarar 1992. Aka zaɓe shi a matsayin sanata da ke wakiltar yammacin jihar Legas. A majalisar dattawan Najeriya, ya tsara zama shugaban kwamitin da ke kula da bankuna. Bayan zaben shugaban ƙasa na ranar 12 ga watan Yuni na 1993,
sun tunkari gwamnatin mulkin soja na wancan lokacin wajen ganin an ƙirƙiro da tsarin demokradiyya a Najeriya. Bola Tinubu ya sha barazana ga rayuwarsa da musguna wanda har ta kai ya bar ƙasar. Duk da hakan bai karaya ba wajen gwagwarmayarsu da neman tsarin demokradiyya, inda ya zama shugaban ƙungiya Nadiko da ke gudun hijira, inda ya ci gaba da harkokin ganin mulkin demokradiyya ta tsatsar shugabancin Najeriya. Nema da ƙungiyar Nadiko ke yi daga bayan ta samu yin nasara yayin da mulkin soja ya zo ƙarshe. Bola Tinubu ya dawo Najeriya a shekara 1998 domin shiga sahun gaba na kawo ci gaba da fahimtar juna. Tinubu ya shiga sahun mutane da suka kafa jam'iyyar siyasa mai suna Ci Gaba ta Alliance for Democracy AD, inda ya samu nasarar zamantowa mai yi wa jam'iyyar takarar kujerar gwamnan jihar Lagos. Zamansa gwamnan jihar Lagos. Bayan samun nasarar zaman gwamnan jihar Lagos a zaben 1999, Tinubu ya jagoranci jihar Lagos na shekara 8. Bayan shigarsa ofis a watan Mayu 1999, ya jawo arziki ga mutane a cikin gwamnatinsa wanda suka tsara kyakkyawan shiri na shugabancin jihar Lagos. Ahmad Tinubu ya kafa ajanda 10 da gwamnatinsa za su mai da hankali a kai sun kunshi ilimi da lafiya, da samar da ayyukan idan rage talauci, da samar da wutar lantarki da ruwan sha, tsarin zirga-zirga mai kyau, da kula da muhalli da doka, da samar da abinci da kuma farfado da bangaren aikin gwamnati. Gwamnatin Tinubu ta inganta gyara tsarin mulki ta hanyar kirkiro da sababbin ma'aikata irin su ma'aikatar gidaje da ma'aikatar wasanni don ci gaban matasa da kuma kin mata da rage talauci. A tsawon mulkin sa, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙwararru a cikin gwamnatinsa a matsayin kwamishinoni da kuma masu bashi shawarwari a ɓangaren da suka ƙware. Ta hanyar tsare-tsare da haiwatar da gwamnatin ta ƙara kasafin kuɗin jihar Lagos daga naira biliyan 14,200 a shekarar 1999 zuwa naira biliyan 40,000 a shekarar 2007 domin jihar ta samar da ƙarin ababen more rayuwa ga al'ummarta. Gwamnatin ya ci gaba da raba kasafin kuɗi na shekara da aƙalla kashi 60 zuwa 40 bisa ɗari akan kuɗaɗen da ake kashewa a manyan ayyukan don tabbatar da an samar da ababen more rayuwa ga al'umma. A zaben 2015, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama babban mai goyon bayan haɗewar jam'iyyarsa da wasu jam'iyyun adawa guda biyu, jam'iyyar CPC da kuma jam'iyyar NNPP, domin kawo ƙarshen mulkin jam'iyyar PDP. Jam'iyyar guda ukun sun haɗe daga baya inda suka samar da jam'iyyar All Progressive Congress wato APC. Duba da rawar da ya taka a wajen kafa jam'iyyar, an ba wa Tinubu mukamin jagoran jam'iyyar na ƙasa. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana da mata ɗaya mai suna Oluremi Tinubu, wanda sanata ce mai wakiltar jihar Lagos da tsakiya. Ta kasance mai fafutuka tare da haƙƙin jama'a kuma mai ilimi wacce ake mutuntawa. Da haka muka kawo ƙarshen wannan labarin. BBC Hausa ce ta tattaro tarihin Bola Ahmed Tinubu. Da haka muka kawo ƙarshen wannan tarihin. Kakka manta ga danna subscribe ko kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyo da zarar mun ɗaura su.